jama'ar fari mai shayi ku fito jama'ar mu sha shayi yau wurin fari mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi duniya juyi juyi ai zafi ai sanyi. To kadeji shi na dalilin da yasa da ni je gidanka kace in dan saurara to amma fa shi bai saurara mini ba kullun cikin bibiya na yake yana so ya ji ina magana ta tsaya. To mai kosai shi lamarin aure abu ne wato an tsaya sai an duba ma'ana sai an ciza an hura. Gaskiya ne. To shi na dalilin da yasa ni ce dai sai na kara magana da kai kamun in je in samu yahinta mu kara aje magana yadda za a yi. Hakan da kika yi daidai domin magana ta gaskiya binciken yana da fa'ida domin gudun kada a je a wato abin nan da Hausa suke cewa a kitso da farkwata. A'a to gaskiya ne na gode sosai gaskiya. Lahiya lo gayu an hito sannu. Shi binciken kamar da nake faɗa miki abu ne wanda ya fi zama ala. To amma mai kosai in tambaye ki mana wai Khadija kun ba da ita ne ko ku ma'ana Khadija kun ba da ita an mata miji? To idan har ba a wa Khadija miji ba ni ina ba da shawarar cewa a tsaya a duba a samu mutum nagari domin me domin kada a je a yi auren an gama kuma ya dana ci miki danga. Shi na dalilin da yasa na ce daman ku ne ya kamata a ce kun taya ni bincike yawwa don ka aje a kai yarinya inda bai dace. To ai baki da matsala Khadija ai ya take a gurina ni zan iya yi na in tabbatar da cewa an saba mata watan an sama mata mutum na gaske ba makarici ba. Wannan babu wani abun Allah da zai yi wannan duba. To gaskiya ne don ka aje a kai yarinya kaga ita ta za ta zaunawa da shi. To da Allah dan jira ne yanzu zan zo same ka. To na gode fa sosai. Na gode. Yawwa. To sai da yamma. To Allah ya taimaka. Na gode. Yawwa. Me za a baka? Na nawa? Na naira 100. Na naira 100? Ba da jama'ar fari mai shayi ku fito jama'ar mu sha shayi yau wurin fari mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi duniya juyi ai zafi ai sanyi yau wurin fari mai shayi ta cika. To gashi. To canji ne? Ga canjin. Yawwa. To madalla na gode. To Allah ya yawwa sai an jima. Kai! Allah kana can kana neman munafukai da in hassada ashe ga suna a cikin rumfa a kusa da kai. Kai gayu, da Allah jira. A nan gurin nan akwai wanda ya kama da wanda zai maka hassada a cikin mu ne? Kai ka dalla gafara da Allah malam. Ka ƙara samun baki ina magana. Kai din banza ka shigo cikin mu kuma kai magana ka ce mu daina shiga saboda ka wallahi kai kaɗan wallahi. Kana da abin da za ka yi ne? Ina da shi da Allah. Kaga Sama'ila da Allah. Ya haƙuri. Wallahi bashi kana ƙara suwa zan bazar da kai wallahi. Sama'ila ka ji bazar da ni kake sa kar ka da jigo? Kana ganin wasa ne ƙara suwa ga yadda zan yi da kai wallahi. Sama'ila dan Allah rabu da shi da Allah. Wallahi tallahi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabu na munafurci. Baba hankali. Wa alaikum assalam sannu da zuwa. Yawwa an fito kenan. Bismillah. Yawwa sannu. Yawwa. Lafiya lau baba. Sannu. Gaskiya gayu bari in gaya ma wannan abin da kake yi ko. Wai kai shikenan a cikin rumfan nan shikenan ba wanda zai tsallake kasafinka? Kai kowa munafiki ne kawai? To ƙarya aka yi ba munafikin bane? Ai shi munafikin da yake magana na ji me yake cewa ai. Za mu yi maganin ka wallahi. Allah za mu yi maganin ka a gurin nan. A kyale shi na fahimce shi. Ni yake cewa munafiki. Ni ne munafikin naka? An faɗa kai ne. Ko tunanin ka ban ji me kake gaya mata ba kuma na rantse da Allah kai kaɗan ka hana na auren Khadija wallahi. Ai dama ban ce zan aura ma ba ko zan hana ka. Halayyarka ita za ta hana ka auri Khadija ko ita za ta sa Khadija ba za ta aure ka ba. Banda ƙarya da shirme me kake da shi? Oho. Malabu. Kai da waye kuma haka? Malaidi wai kawai dan ana magana yaron nan yake nema ya gaya mun magana kuma akan mace. Mace kuma?
kai amma ka ji aikin banza aikin wofi dan Allah da annabi jibril zance kai ma dai ka faɗa baba Idi wallahi gayu ya ɗaga hankalin shi akan aikin banza ne kawai saboda kawai baba mai kosai fa ta ce sai an yi ƙwaƙwaran bincike akan duk wanda yake so ya auri Khadija shikenan fa ya ɗaga hankalinsa. To ai zancen bincike a sha'anin aure ai dole ne sai an yi bincike in har ka san ba wani abu kake ɓoyewa ba wani baka so a sani ai bai kamata ka hana ai bincike akan ka ba. Kuma bayan wannan abun fa ita ma wacce za a auren tana da right ta yi bincike shi ma da yake so yana da right ya je ya yi bincike abun fa do me I do you ne ba. Wannan shine gaskiya to maganar ka gayu kana ji ko zan gaya ma gaskiya iyayen yarinyar nan binciken da suka ce za su yi akan ka ka ita ma da hankali ka tsaya ka nutsu in dai ka san ba wani laifi ne da kai ba ko wani mummunan abu ne da kai ka ɓoye ba to gaskiya babu laifi ana. Ai ni baba Idi na rantse da Allah ba wani abu da nake ɓoyewa me zan ɓoye kowa ya san ni dan asalin garin kafin malam ne kuma kowa ya san ni dan kasuwa ne ni ba dan zaman banza bane ina da sana'ata kawai waɗannan ƙananan mahassadan nake so baba in nuna musu cewa na rantse da Allah son of lion is grow. Wai kun gane me yake son ya faɗi? Wai yana so ya gaya mana cewa wai ɗan zaki ya girma mun yi sake kenan. Ko? Bari in gaya maka wallahi wannan ƙananan rashin mutuncin ko rashin kunya da ke je ta ko ba za ta hana wallahi mu ladabtar da kai a gurin nan ba. Gaskiya dai ka. Ka talla gafara. Bismillah to. Kaga gayu to gaskiya abin naka ya fara wuce gona da iri. Zaka zo ka samu mutane kan a gaggaya musu maganganu marasa daɗi? An yi ɗin kaji ko? Dama kai ma ai akwai jikakkiyan mu da kai wallahi ko zaton ka na manta. Da ni kake yi? Kai ɗin. Da ni kake? Kai ɗin. Ka san Allah gayu idan Nasara zai ɗauki mataki a kanka ba za ka taɓa jin daɗi ba na dai gaya ma. Aba Allah ƙarya ne wallahi ni na fi ƙarfin wata ƙaramar barazanar ku wallahi daga kai har shi wallahi. Isa dan Allah kyale shi. Wallahi tunda dai akan Khadija yake mana wannan babatin yana mana wannan bakin ku sai na yi maganin sa. Me ka isa kai? Zaka ga matakin da zan ɗauka. Me ka isa kai? Waye kai? Shikenan calm down. You will soon find out and you will regret it. Haka ce? Eh. Haka ya ce fassara mana. Ka fassara. Wallahi tallahi idan gayu ya fassara wannan turanci na rantse da Allah da ya turo annan mama da gaskiya ni kuma zan shige gaba gurin in tabbatar da cewa ya auri Khadija. Fassara. Dan an zo gurin ya fassara din. Fassara mu ji. Ana sauraron ka bayyana mana ka fassara mana me nace. Ai ni wallahi I am pass small English wallahi Allah. Only big English wallahi. Mun bar ku lafiya. Amma mu sai an jima. Ina wallahi sai an jima sai na dawo. Kai gayu na rantse da Allah sai ka biya kuɗin shayin da duk da shayi da biredi komai sai ka biya wallahi. Dan kai ka jawo suka fitar daga rumfan nan. Da masu ƙaunar zalunci kuma ga wasu sai naci ga wasu nan ba sassauci rumfar mai shayi rumfar mai shayi rumfar mai shayi rumfar mai shayi da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya da akwai 'yan soyayya da ba sa so ai jayayya in akan soyayya za su yi komai ba jayayya rumfar mai shayi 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 wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma wani ko in har ya shigo cikin